Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon. Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka a danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode. A yau shirin namu yana tafi ne da wayannan mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy da Garzali Miko. To masoya Auta MG Boy da masoya Garzali Miko, muna so ku ware mana da Garzali Miko da Auta MG Boy wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a yaba da ita. To masoya Auta MG Boy da masoya Garzali Miko, muna jira ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo, kuma kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo sannan kai mana share ɗinsa zuwa group na WhatsApp. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Garzali Miko, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Yanzu da farko za mu fara kunna muku waƙar Garzali Miko domin ku ji kuma ku tantance mana da Garzali Miko da Auta MG Boy wanne ne fiye tsara waƙar soyayya har ma a ji ta kuma a ji daɗin ta. To bara mu shiga waƙar Garzali Miko domin ku ji yadda ta kaya, kuma kada ka manta ka danna subscribe. Mai sona kece mai sa mini karsashi, zancen mu rabe ma wannan san babi shi, masoyi na gaskiya ba a nisa da shi, mai kuskure a kauna shi ke bare shi, a fage na so da kauna yau kan mun ga. To masoya Auta MG Boy da masoya Garzali Miko, kun ji yadda waƙar Garzali Miko din ta kasance. Yanzu a gurgurde za mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ku je da ta kasance, kuma kada ku manta ku danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Auta MG Boy domin ku ji kuma ku tantance mana waye gwanin ku, waye ya fi tsara waƙar soyayya tsakanin Auta MG Boy da Garzali Miko. To masoya Garzali Miko da masoya Auta MG Boy, bara mu shiga waƙar Auta MG Boy din domin kuma mu ji yadda ta kaya. Kada ka manta ka danna subscribe. Amma ma ka tantance babu guda wacce za ka gani da samari guda, wayo soyayya ina ta tunani a kullum mai amfanin yaudara ban da wuya. To masoya Auta MG Boy, kun ji yadda ita waƙar Auta MG Boy din ta kasance ta tsallan su. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka ware mana waye gwaninka, ka rubuta mana comment a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya Garzali Miko. Mun gode. Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya Garzali Miko da masoya Auta MG Boy, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode, mun gode. Bi salam, sai kun ji mu a shiri na gaba na waye gwaninka na duniyar taurari, wanda wannan channel din ta mai albarka ita ma take daukar nayin kawo muku. Mun gode, bi salam, sai kun ji mu a shiri na gaba. Mun gode masoya Garzali Miko da masoya Auta MG Boy. Mun gode.